Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa ‘yan uwana kamar yadda kuke gani zan gwada muku yau yadda ake samo amshe da kuma salon shi. Idan a samo salon amshe idan mutum ya aiko maka salon waƙa kowace iri ce. Da farko za mu je mu gashi nan amshen da mai waƙar ya aiko mini a WhatsApp na aiko shi cikin na ta Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugabana salam alaika. To gashi yanzu kuma sai na yi converter ɗin shi sai na yi converter ɗin shi da nan a baka AE MP3 lecture ne shi ma wannan wanda yake converter zaka danna nan wave mai da shi sai kai lansi ya ja gashi nan ya hoto a daidai inda wancan yake sai mu ɗauko shi mu sashi. Dalilin da yasa na yi converter ɗin shi ne wancan fishe inda aka aiko min na WhatsApp wanda na aika cikin orator ina bai buɗuwa a saman FL ko kuma cikin wani application kenan dole sai ka yi converter ɗin shi to sai mu kunna. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Wala sai bon kai shi uku ko su biyu kawai indai ka samu shi daidai da manzo ainul sai ka ɗauko maradi. sai ka ɗora. Shugabana To bari mu gani. Sai tampo ya buga sannan amshen yake farawa kenan sai mu yi shi haka. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Ka gani deja mun samu shi. Shugabana salam alaika. Zan yi selection ne in kenan party yin amshen sai mu sa pattern a. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Wala sai mu goge wancan na sama. Tun daga shi nan wannan in wanda muka ɗauko gashi nan yanzu nan. Sai mu yi ouvrir in purity. Hala mu je rhythm analog idan muka shiga analog shi nan zai mu je wurin abubuwan da yake cikin purity ya nuna ya sauka. Ya nuna ya sauka sai na sake maido shi. Hala gashi nan yanzu ya dawo. To yanzu wannan sheka ɗin nan za mu zo mu yi aiki da ita. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugabana salam alaika. Hala gashi haka. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugabana. Hala wannan za ku gani ɗan kaɗan ne to nan ne wurin shi. Shugabana. Gashi sai mu danna alt key. Quantizing ɗinmu shine pushing group. Da mun danna mun kunna haka. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Me yasa na samo shi a pushing group? Na san wasu za su yi tambaya da haka nan. To duk amshe ko kuma duk kiɗan da yayi tamfon shi yayi ƙasa da 100 ko kuma yayi ƙasa da 900 90 kenan kawai pushing group ne zai iya hawan shi daidai ya zamana lafiya ƙalau. Shine dalilin da yasa na yi haka nan kawai. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. To bayan mun yi haka nan bari mu gani sai mu samu muryar shi. Ya ne zamu yi mu samu muryar shi? Sai zane zamu yi mu samu kiɗan shi nake son cewa busar da ta yi daidai da shi. Sai mu je cikin purity. To za mu iya zuwa nan. Shugabana. Zan mu yi shi kamar a gunguni haka. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugaba. To in sautin shi za mu nemo. Za mu fara daga sai sanka zuwa sai a nan za mu samu shi. Shugabana salam alaika. Shugabana salam alaika. Shugabana salam alaika da. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi.
shugabana salam alaika ya manzo ainul malali shugabana salam alaika ya manzo ainul malali. To yanzu za mu lura ne daga ina yake fara magana, za mu yi aiki da waɗannan sheka ɗin nan. Kun gani? Nan ne in kuka lura yake shu shu. Sai mu na kunna sautin mu shi da kunnan mu kuma daga ƙaran shi yanzu kuma za mu iya gane. Kun ji? Shugabana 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 salam shugabana salam na salam na salam na salam alaika na salam alaika na salam alaika na salam alaika. Kun gani? Kaman farhazar nake samu shi amma kaman da yanayin magana da yi zaka iya ganewa da cewa sama yayi ko ƙasa yayi. Misali alaika kun gani? alaika Kun gani? alaika alaika kun ga ka'in da ya faɗi za ku lura da cewa ƙasa yayi ba sama ba. Saboda in sama zai yi zai ce salam alaika ko kuma salam alaika. Kun gani? Salam alaika kenan ƙasa. alaika alaika sallau dai za mu ƙara koma sai tampo ya buga sannan na gaba zai fara. Radi shugabana salam alaika ya manzo ainul malali shugabana salam alaika ya manzo ainul malali. shikenan mun samu amshe sai mu je mu sake mishi busawa da zata sa shi ya ƙara daɗi sosai sosai haka nan kamar wannan. Shugabana salam alaika ya manzo ainul malali shugabana salam alaika ya manzo. To bari mu je ƙasa mu ƙara ɗan abubuwa da za mu ƙara. Misali. Shugabana salam alaika ya manzo ainul malali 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 shugabana salam alaika shugabana salam alaika ya manzo ainul malali. Shikenan mun samu shi haka za yi insha Allah sai an jima.